a bisa kudi 2500 ko 2010 kai ko mu ce mafi karancin sadaki 2020 ko 22 kamar yanda yanzu yake akwai wacce yanzu ana bada 2022 wani ya zo neman auren yatta kuma aka tabbatar mutumin kirki ne mai dabi'u masu kyau mai addini kuma yar tana so za ta yadda akwai wacce za ta yadda akwai shikenan ina ga akwai bayan Allah Allah mabukata malam baban gida akwai ba akwati ba komai ba leshi ba super ba komai amma baki sani ba ta je tana so a saya mata waya na 2500 ko 2010 ko 2020 sakamakon haka an yi zina da ita wannan ba komai bane a wajen ki amma aure ne na 2020 shine kike ganin walakanci ne bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadi mafi alkhairi mafi albarkan aure shine wanda aka saukaka shi wanda ba a tsananta a cikin sa ba dukan mu mun san kissa matan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ita sadakin da shine a koya mata alqur'ani suratul baqara ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam tace inni wahabtu nafsi ilaik ni na bada kaina gare ka in kana so na ka aure ni kawai ba tare da sadaki ba malai suka ce wannan khususiyya ne na annabi sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani sahabi barantara wani malami yace shi ma ai in mata ta zo tace ta bada kanta shikenan ta halatta mishi da khususiyya ne na annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan kalle ta dama ya halatta in ka je neman aure yana daga cikin ma sunna shine ka kalle ta kallo da shari'a ya halatta ka kalli abin da zai jawo ka aure ta ba kamar yanda Ibn Hazm ya fada ba shi ya yi zabi ya halatta kallon inda bai halatta a kalla amma a shari'a malamai sun yi ittifakin cewa ya halatta in ka je neman aure ka kalli abin da ya bayyana na adon mace banda abin da yake boye abin da ya bayyana domin aure zamane na dindindin ba a so sai an zo an zauna sai daga baya kaga ka irin goshin ta ba irin goshin da kake so bane ashe ba ta da gashi irin wanda kake so gashin ta ja ne kai kuma baki kake so ashe ma lutiya ce kai kuma siririya kake so ko kuma siririya ce kai kuma ɗan lukuta kake so kowane namiji yana da abin da yake so a jikin mace kuma Allah ne ya ce ku auri waɗanda kuke so cikin mata fankihu ma taba lakum minan nisa'i don haka aka halatta ganin ka yi watan ma gurguwa ce baka ganta ba amma idan ka ganta kuma gurguwan ce kace ka ji ka gani shikenan dawan ba gangan jiki ake aure ba ana auren dabi'u ne dukkan mace in ba ta da dabi'u to wannan ba matan aure ba ce ga duk wani mai hankali har annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsoratar da yake jan kunnen mazaje dangane da auren mata yanda ba su da tarbiyya ko min kyan su kuwa yace ina jan kunnen ku daga auren al-khadra'u diman mata wanda ga sunan kyawawa ga gansu zaka dauka larabawa ne farare dogaye masu gashi kaza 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 amma sun tashi a wajen da babu tarbiyya har annabi sallam ya kwatanta su da kaman ciyawa ne ko riyashar da take fitowa a masai ko a bakin gaba na kori in ka je bakin kori wasu lokuta zaka ga ciyawa ko riyashar abin sha'awa amma a ina yake a waje na kafanta to me amfanin wannan to haka mace duk kyau ta inda ba ta tarbiyya tamkar wannan ciyawa ne da yake fitowa a cikin kori ko a bandaki ko wani abu makamancin wannan da haka mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya haramta zina ya haramta kusantan zina kuma wajibi ne ga iyaye su tsaya tsayuwan daka musamman a wannan zamuna na fitintunu dama kaɗan zaki bayar ko sakaci kaɗan zaki a lalata miki irki amma iyaye ba abin da ya dame su iya za ta fita lokacin da ta ga dama ta dawo lokacin da ta ga dama ba za a ce mata uffan ba iya za ta shigo gida da
kayayyaki masu tsada, waya mai tsada, kayayyaki na abinci masu tsada wanda babanta ma baya ci, mahaifiyarta ma ba ta samu ta ci wannan, amma ita ta shigo da shi. Iyaye ba sa iya tambayan aina ta samu waye bata don me yasa ya bata. Iyaye sun zama ƴan kudai, sun zama ba su da kishi. Kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, duk wanda ba shi da kishi ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda baya kishin iyalansa, duk wanda ba ta kishin ƴaƴanta ba za ta shiga aljanna ba. Dole ne mu dinga zama da ƴaƴanmu muna fahimtar suwaye ne su, suwaye kawayensu, da suwa suke hulɗa, ina suke zuwa, yayin suke a makarantu, musamman makarantun boko inda ake lalata tarbiyyar yara. Da yawa ƴaƴa sun ɗauka in an je jami'a shikenan yanzu an samu freedom, an samu hurriya. Babu baba, babu mama a can, babu yaya, don haka za a aikata abin da aka ga dama. Za a yi shiga irin shigan da aka ga dama. ƴaƴa nawa ne za su fita daga gidansu da hijabi suna zuwa bakin gate na university ko na college, sai su cire wannan hijabin su bar jikinsu haka kawai? Da haka mu sani makaranta ko da na boko ne ba waje ba ne na shakatawa, ba gidan rawa ba ne, ba gida ba ne na shedanci, waje ne na koyon karatu da tarbiyya. A nan muna kiran malamai na jami'a su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah zai tambaye su amana aka ba su na ƴaƴan mutane. Duk abin da kai wa ƴaƴan wasu kai ma sai an yi wa ƴaƴanka, domin ana samun shedanun malamai. Ko da yarinya kamammiya ce, a hankali a hankali sai su ja ta, za su ba ta point, ba sai ta yi test ba, ba sai ta yi jarabawa ba, ko za a ba ta tambayoyi na jarabawa ko wani abu makamancin wannan. Wannan yana faruwa ba ɗaya ba biyu ba a jami'o'i. Amma babban laifi laifi ne na iyaye, dole iyaye su dinga bincika suna bibiyan ƴaƴansu. Mu sani hatta annabawa da Allah ya turo wanda zaɓensu ya yi mutanen kirki ne, Allah yana bibiyansu, yana sa musu ido. Me Allah ya gaya wa Annabi Dawud a suratu Sad, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq. Ya kai Dawud alaihi salam, lalle mun sanya ka zanto khalifa a bayan kasa, inji Allah, don haka kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, domin ina ganin ka, inji Allah. Da haka dole iyaye su sa ido, in ba haka ba wallahi Allah zai tambaye su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kullum ina faɗa in na samu dama na ce, da iyaye sun san girman haƙƙin da Allah ya ɗaura musu na ƴaƴansu, da wallahi za su iya aurar da ƴa lokacin da bata wuce shekara biyar ba. Wata za ta ce, a shekara biyar kuma malam? Na'am, ya halatta a shari'ar musulunci. Mu daina biye maganganu na waɗanda ba su san addini ba. Aure daban, tarewa daban. Za a iya ɗaura wa yarinya aure tana shekara biyar? Ya halatta a shari'ar musulunci. Tarewa ne, ba za ta tare ba sai lokacin da ta kai a tare da ita. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana ƴar shekara bakwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Wannan ba khususiyya ba ne, babu dalili da yake nuna khususiyya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kada wanda bai san addini ba ya dinga fitowa yana magana da addini. A bar malamai su dinga magana kan addini. Duk da cewa malamai suka ce idan aka ɗaura wa yarinya aure tana ƙarama, kafin a tare da ta girma ko bayan an tare sai ta fahimci cewa ita wannan mijin bai mata ba, tana da haƙƙi da ce a raba auren, za a raba. Amma a yanzu tunda tana ƙarama kuma babanta ya ga alkufu wanda ya dace ya zo ya halatta ya auren mata da shi, saboda kar wannan wanda ya dace ya kubuce mata. Wallahi da muna haka, ba wai ina cewa aure da yarinya tana ƙarama shekara, na ina nuna mana girman haƙƙin da yake kanmu ne mu iyaye. Amma sai kaga yarinya ta kai shekara 20, 25, 30 ba a ma kawo maganar aure a lokacin. Ana jira sai ta gama digiri, sai ta yi masters, sai ta samu aiki, sai ta yi kaza, sai wanda yake babban mutum, ɗan siyasa ko babban ɗan kasuwa ko babban ɓarawo ya zo, sannan a yarda a auren mishi.
da haka iyaye wallahi su shiga taitayin su Allah yana nan yana jira mu gaba daya kuma zai tambaye mu mu duba yanda mata suka yi yawa in mata ma tukunna kafin aje magana zawarawa duk wani wanda yake da kishin addini yace yake kishin ƴan uwansa musulmai zai na kwana yana tashi da yanda mata suka yi yawa babu mazajen aure mazajen aure sun yi karanci yanzu ku daina biye wannan yara masu shalama masu juye hula ku daina biye musu ba aure suke zuwa nema ba suna zuwa ne kawai su samu abin da za su samu su tafi namiji da zai zo kawai don ya aure mace sun yi yayi karanci yanzu ko ba komai ya jawo suka yi karanci ba saboda mata sun walakantar da kansu da mata za su ladabtu da ladubun da suke cikin wannan sura da darajarsu da kimansu zai dawo ya zanto suna fita cikin hijabi ba a garin su ba mai ganin su sai wanda yake muharramin su da kimansu da darajarsu da ya dawo amma yanzu da zaka zauna a majalisa da yamma zaka kalli irin macen da kake so in kana cikin masu irin wannan kalle kallan zaka ga baka ta fito zaka ga fara zaka ga doguwa zaka ga guntuwa zaka ga duk irin macen da kake so kuma ta fito ta bayyana adonta to inda harkar mutun yana samun wannan to zai ce to me amfanin auren tun daga shi nan ina samu a banza ba tare da na biya sadaki ba ashe mata su suka walakanta kawunan su wannan yasa ba su da kima sosai yanzu a wajen mazaje maza ba su damu da ba aure ba gayu yanzu idan mutum ya shiga cikin Instagram ko ya shiga cikin Facebook zai ga irin kalan mace da yake so yarinya za ta yi wanka ta dauki hoto ta sa a Facebook a profile inta ko ta sa a status inta na WhatsApp ko ta sa a account inta na Instagram tana bayyana adonta kuma ta yi rawa a gaban camera a TikTok ta walakantar da bata san ma ita wace ce ba macen da jiya muka ce malamai sun tafi akan ko inan ta al'aura ne banda fiska da tafin hannu amma yau ita ce mace musulma take walakantar da kanta take sanya bidiyon ta tana rawa take sanya hoton ta babu hijabi a jiki ko ma da hijabin waye saki tana cewa mutanen duniya ku ganni gani nan ni mai sauki ce bani da kima bani da daraja daka wajibi ne mata mu ji tsoron Allah mu gane cewa babu addini da ya kimanta mu ya daraja mu ya ba mu girma da martaba kamar addinin musulunci ya nuna cewa muna da tsada ba kowa bane ya kamata ya gamu sai wanda ya cancanta kuma ya biya ya bada sadaki ko kuma wanda yake muharrami mu daka dole mu kula addinin musulunci so yake a samar da al'umma wacce take tsarkakakkiya al'umma wacce take afifa wacce take kamammiya babu aikin alfasha a ciki domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi babu al'umman da aikin alfasha da zinace zinace zai yaɗu a ciki a cikin ta za ana yadawa a cikin ta ana bayyanawa ba a boyewa ko da ana yi face sai Allah ya jarrabi wannan al'umman da annoba da kuma rashin lafiya kala kala a kasa gane nau'in rashin lafiya ko yanzu ina ga mun kusan kama wannan hanya Allah dai ya gyara ku idan muka ɗebi shekaru 30 baya zuwa yanzu za mu ga akwai rashin lafiya daban-daban wanda da babu su an sa kawai akan wannan mu a wajen mu a addinin musulunci shine laifukan da ake yi a da ko mu ce laifukan da ake yi yanzu ba a yin su da musamman na zinace zinace yarinya a zauren gidansu sai a yi zina da ita a cikin mota sai a yi zina da ita kuma iyaye su kula akwai shedanun yara da suke zuwa da mota mai tintek su zo hira a hira a cikin mota a'udhu billah ko babu komai waye ba su wannan damar amma tunda yana da mota babu komai iyaye sun dauka babu komai tunda ai mai mota Allah Allah ake mai mota ya zo hira wajen ya
shikenan sai a ringa yawo ana cewa ka wanda tayi goshi babu goshin da tayi goshin zai jata yake ta wutan jahannama wallahi daka iyaye su tsaya su kiyaye kawunan su da iyalen su daga shiga wutan jahannama ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara naran waquduha an-nasu wal hijaratu alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maru al-amri ne mai wahala tabbas tarbiya abu ne mai wahala amma yana da dumbul lada ya zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa mata uku a wani ruwayan ma biyu a wani ruwayan ma daya ya mata tarbiya har ya aurar da ita to daga nan ya sauke nauyin da Allah ya daura mishi to wannan abun zai sa Allah ya sashi aljanna amma muna watsi da wannan garabasa muna fakewa da talauci muna kin yi wa ƴaƴan mu tarbiya in ta kama ayi talle amma a bawa yara tarbiya sannan a san ina suke zuwa tannan in sun je yaye suke ana zuwa ana tsayawa a wajen wani lokaci ana gani ba laifi bane yara su je su yi karatu a makarantu su karanta medicine su karanta engineering duka mu yan boko ne mun yi karatu mun karanta abin da ya sauka daidan gurgudu laifi shine a bar yara su je kuma ba a bibiyan su ba a sanin me suke yi ba a sanin su waye abokan hulɗan su da kawayen su wannan shine laifi don haka muna kira da babban murya musamman iyaye su sa ido matuka akan ƴaƴan su ko sa idon ba wai tsarantawa da tsawa da fada da duka shine bala a dinga zama da su ana musu nasiha ana jin damuwan su ana shawarwari da su sannan anan nake kara kira ga su kansu ƴaƴa ko in ce mu ƴaƴa mu sani yana daga cikin manyan manyan ababe da muke na saba iyaye shine aikata abubuwa ba tare da sanin iyayen mu ba yana daga cikin saba wa iyaye ki dinga kula wani a waje iyayen ki ba su sani ba domin ba ke kika aifi kanki ba duk wanda ya tare ki a waje zai miki magana ba ladi bane tunda ya ganke yana son ki yana son auren ki sai ki ce ya zo ya samu iyayen ki in kin dawo ki gaya wa iyayen ki cewa wane ya ce zai zo ya mu magana a wannan amma na ce ya zo duk wanda yake yin haka Allah zai sa mishi albarka a rayuwarsa alama ne na cewa kana kimanta iyayenka ka san darajarsu amma yau ƴaƴa nawa ne suna da samari sama da biyar ba amma iyayen su ba su ma sani ba sai dai in dare yayi aji tana waya da wancan can an jima aji tana waya da wancan can aji tana waya da wancan iyaye babu abin da ya dame su irin barnan da ake a wayoyi yafi wanda ake a fili yanzu don haka hatta ba wa yara waya dole sai a yi taka tsantsan a dinga bincika ana musu nasiha waya ni'ima ne kada zanto halaka gare mu muna fata Allah ya tsare mu ya gyara sannan malamai suka ce Allah bai taba haramta wani abu ba face sai ya samar da madadin sa Allah ya haramta zina menene madadin zina shine aure Allah ya haramta shan giya sai sama mana ababe na sha kala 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 wanda ba su da adadi daga duk laifin da Allah ya haramta sai ya samar da madadin sa Allah ya haramta riba sai ya samar da madadin sa kasuwanci wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba daga Allah ya haramta zina sai ya samar mana da aure aure kuma abu ne mai sauki fiye da yanda muke tsammani a shari'ar musulunci mu ne kawai muke tsananta wa kawunan mu sai Allah ke tsananta mana don haka wajibi ne mu dawo shari'ar mu mu yi aiki da Qur'ani da hadisi da karantarwar magabatan mu sai mu zauna lafiya babu kwanciyar hankali wa iyaye da ya wuce su ga ƴaƴansu sun samu mazaje ko abokanan zama na ƙwarai yanzu nake gani a wani shafi an kammala musabaka na ƙasa watan da ya wuce wacce ta zo ta ɗaya a izu 60 da tafsiri wata yarinya ce izu zamfara Allah ya kara mata albarka ake hira da ita yanzu menene babban burinta ta ce babban burinta shine ta samu miji na gari
kaman baku ji da kyau ba babban burinta shine ta samu miji me ba babban burinta shine minister ya aure ta ba ko commissioner ko governor ko kaza ba su ma yasu mun to na gari masha Allah amma abun da ake so mutun ya zanto na gari ne addini mai dabi'u masu kyau wani mutun ya zo ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mishi ya rasulullah liman uzawwiju ibnati waye ya kamata in aurar wa yata kaddara ki aka yi wannan tambaya wata kawarki ta zo tace waye kamata in bawa auren wacce la'alla ma yarinya kyakkyawa ce na tabbata an san zai zanto abun mamaki tab ai yanzu yanda ake wahalan nan ki bari sai kin samu mai motoci ki bari sai kin samu babban mutum mai kudi ki bari sai kin samu babban dan kasuwa ko dan siyasa wanda yake da gidaje a Kaduna Abuja Kano ina ne a Dubai wanda duk wata sai ya kai ta umra umra dole ne sai an je umra ina tambayan ku zuwa umra wajibi ne a shari'ar musulunci ko sai ana da dama kai aikin hajji kansa wajibi ne ko sai ana da dama da ka bi kokari mu kare mutuncin mu yace yace annabi sallallahu alaihi wasallam waye ya kamata in aurar wa yata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mishi zawwijha taqiyan ka aurar da yarka wa mutum mai tsoron Allah fa in ahabbaha akrama idan ya zanto yana son ta da ya aure ta sai ga yana son ta saboda dabi'unta da halittanta da sauransu to akramaha zai karrama ta wa in karihaha in kuma ya kita bayan ya aure ta sai ga bai ga abin da yake so a jikin ta ba ko dabi'unta ko wani abu to lam yuzlimha ba zai zalunce ta ba ma'ana dai ala ayi hal ba zai zalunce ta ba amma idan kika aurarwa mutumin da ba mutumin kirki mai tsoron Allah ba yarki to ko yaya ne sai ya zalunce ta bayan sati ɗaya da ko sati biyu ko wata ɗaya da kwana bakwai za ta dawo gida ya fafasa mata jiki ya fasa mata baki ya mata dukan tsiya saboda shi ma ya san cewa ta aure shi ne saboda abun hannunsa amma mutumin kirki mai tsoron Allah yana wahala kiga ya daga hannu ya dake mace kuma ko zai dake ta in dukan ya kama zai mata dukan da shari'a ta halatta domin Allah ya halatta dukan amma irin dukan da babu jin rauni a ciki darbun ghairu mubarrish domin mata wani lokaci sai da dan sa hannu ko ko ba haka bane sai ana dan gyara zama amma ko da za a yi duka idan ta duka ne na aji haushi ba duka bane na aji zafi kadan ma kike yanta me yasa kike kaza za ta dan ja haushin cewa yanzu ya za a yi dake za ta gyara nan gaba ba duka ne na haushi kamar kana fara da sa'an ka ba Allah ya sa mu gyara lokaci yayi ina ga za mu tsaya anan muna so mu din in muka zo gaban da yake bukatar bayanai sosai za mu din kadan fadadawa insha Allah ta'ala abubuwa da muka fadi daidai Allah ya ba mu lada kurakurai Allah ya gafarta mana wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.